Bello kina ji na? Ina ji. Wallahi kin san ba karamin son ki nake yi ba. Allah ku. Allah kuwa. Saboda ai sai ki ba ni dama in aika domin komai ya wuce. Ko da ma kai nake jira. Saboda ba na so kin san wani zai shiga lamarin nan fa ya dagula mana lissafi ba. Amma da lafiya? Lafiya da dan uban. Zona. Zona. Ina kana ka aika me za ka aika? Wai sai ban gane ba wannan ina wuni. Buhun ubanka. Ko ka jira? Ko ce ya. Wuce. Sai kuma zo nan da buhun ubanka. Dan uwar ka ta ila Allah kun ga masa haka ta zuwa kiran nan. Kuma dan kuma kai yanka ta gida nan. Saka faran yarinya kyakkyawa don muhimmin ubanta ga harfin nan bariki. Wai aka na ka aiko uban wa ka aiko to. Da kake so ka aiko uban wa ka aiko wanda suka mata mana. Da ka da kwazizin ka aiko? Muhimmin uban ka ba ka da kwazizin ka aiko? La ilaha. Ni ban ga maka ni sarkin zamani ne daidai da lokaci ne ko ina daidai da zamani. Allah. Ka gani? Yanzu ka san uban ka da alheri abu. Ciro. Na da wani abu ciro don ubanka ko yar wayan nan na zamani ma na ga kamar masu da Oh my god. ubanka sai da baka da kofi ha ilaha illallah Muhammadu